Duniyata, duniyata. Sauke mun kafa. Tawa a sama taka a sama. Sauke. Duniya. Ina jin ka. Da me ka zo? Wato na zo ne domin jawo hankali da kuma yin nasiha a gare ki saboda hakkin makotaka. Mutanen unguwa labarinki sai yawo yake a bakunansu kuma ɗabi'unki da halayyarki bai zo da akan al'adunmu ba ko bai zo akan addininmu ba. Don haka sai muka yi tunani akan a zo a same ki a miki nasiha. To mu uku ne dama muka shirya za mu zo. Sauran zuciyarsu sai bata iya jimurin su zo ba. Don haka ni sai na zo. Ki duba Allah. Ki duba Allah. Ki sani in yau mu ne ko ba mu. Ki duba Allah. Ki sani in yau kina da arziki to gobe ba ki bace. Ki duba Allah kuma ki sani in kina takama da wata izza da wani abu na jin daɗin duniya ya kamata ki sani ba mai dawwama ba. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa naga ya dace da su in same ki domin hakkin makotaka don mu kuɓuta daga cikin tambayoyin Ubangiji. A iya tarihin rayuwata, babu wani mahaluki da ya taɓa yi mun wulaƙancin da ka yi mun har cikin gidana. Kai ma zan ƙyale ka ne kawai ba don komai ba saboda darajar furfura da na gani a fuskarka. Idan ba don haka ba wallahi sai na wulaƙanta ka. Duniya. Zan baka dama daga yau zuwa shekara 1 domin ka ware rana guda ɗaya da zaka zo ka nemi yafiyata. A ranar ma sai na ga dama in yafe maka. Idan ba haka ba wallahi har jikokinka sai sun yi kuka da ni akan irin wulaƙancin da zan aikata maka. Saboda ni ba kowane abu nake iya yafewa ba a rayuwata. Tashi ka tafi ka bani waje. Duniya makaranta duniya. Amma wannan wani alaji ne ke ma mutane irin wannan banzan tukin? Kai ba kawai ana ba mu suka gidan sirri ba.
ai yarinya dan alhaji Asabe ce ai wacce muke wani tayin arziki take tsura tsaye da kai yadda yake so. To shine aka bari take wulma mutane wulakanci a wai ma barkatu wai ma a haka matakin karatunta ta kai matakin karshe amma ilimin addini ko Fatiha bata iya ba? Wallahi. Ai matsalar ka mutu ka bar gado kenan ka bar ma irin wayannan yan iska. Yanzu wannan ba za ta masa ba yana kunci a kabari. Amma wallahi tallahi wannan matar akwai wanda ya san gidanta a cikin ku? A'a talaka baya shiga harkar saboda yake take mutum ba a bakin komai yake. Wannan matar tun da ke san gidan da take kuma za ku nuna mu gidan za ku ga abin da zan ba mata. Matsalar fa talakawa fa kenan fa ba sa iya faɗa da masu kuɗi. Wai kana tsoron mai kuɗi ya kulle ka to sai mai dan na gaya ma gaskiya ka kulle ni. Amma za ku nuna mun gidan zo mu tafi kawai Allah ya kai mu wata rana. Nan ne gidanta? Je ka ban wasan gida. Wani? Hau. Saboda kawai ka ci jini, wallahi da wanda saboda haka zai gani ya ku da karatu. Je ka ban wasan gida. Ka san mene bai kamata ba ni ma kaga na koma je Kuma irinsa ne? Waye? Waye ne? Malam lafiya ka zo kana ta buga mutane gida Na zo wajen mai gidan nan ne. Hajiya wa Me dai gidan nan dai? Hajiya Bilkisu Ita. tana ciki amma ta san da zuwanka Gaskiya bata san da zuwa na. Amma dai na zo ganin ta ne. to me ya kawo ka Abubuwan da suka kawo ne suna nan da yawa. Amma zan iya faɗa ma kwalli ɗaya tak daga ciki. Na zo in sanar da ita muhimmancin ɗan adam. lalle ka zo da reni hankali kana nufin ita bata sani ba kenan Ai da ta san muhimmancin ɗan adam. Yayin da kake yaro saurayi irinka, da bata aje ka matsayin mai gadi ba. Amma kai ba za ka san haka ba. Sai lokacin da rayuwarka ta lallace tukun. tabbas ka zo da magana mai kyau amma fa gazeren tunanin naka ba zai amfane ka da kuma illa asara da wulaƙanci za ka yi kyau da wasan hausa kuma gani nake kamar kana da taurin kai idan ma ka gaji da duniyan ne mai laifi ka je bakin titi ka kwanta trailer ta taka ka ko ka je transformer ka rungume ta ta ƙone da kai akan ka taɓa hajiya Bilkisu mai gadon zinari Ka bani dariya. malam ba za ka ganta ba kawai ka je Kaga tsaya kar ka rufe. malam waya ne na ce ba za ka ganta ba dole ne ka zo kana buga mutane kofa malam sai an jima na ce mara
Ha? Sanni yaya? Assalamu alaikum. Saboda baka da kunya zaka mika min hannu? Bar nan nace ko? Bar wajen nan nace ko? Kaga ya haƙuri zan kira ka a waya kai. Amma fa saboda yayin ki ya haƙuri ka bar wajen nan ba. Haba yaya wani irin abu ne dan Allah dan Annabi wani irin abu ne kake min haka saboda kawai ni wani mu ba ɗaya ba shikenan sai ka buga samun karan tsana haba dan Allah dan Annabi gaskiya ni bana so ka koran mu masoyi. Saboda baki da kunya ni kike faɗa haka akan wannan mai gemu? Wannan yaron shashasha ki cewa kina faɗa min cewa kan wannan yaron. Ni dai wallahi kake duka zage shi wallahi ina son shi haka ko kuma ko ba kwa so. Duniyata. Kai, ka shiga taitayinka. Ba ruwanka. Ina ruwanka da ita ta taba ka ne? Kai mai shiga shirin ba shanu? Amma Umma ko bata shiga harkana ba, ai bai kamata a ce an zuba mata ido tana irin wannan abin da take ma mutane. Ba daidai bane. Ina ruwanka da ita. Ka san wace ce? Ka san Balki mai gadon zinari? To wallahi tun kafin in zo unguwan nan nake jin labarin ta gashi an kamo. Allah ya kamo. Ka fita harkata. Amma Umma ai. Amma Umman me? Kai mai son tarewa mutane faɗa ko? To ka kiyaye kanka. Amma Umma tunda gaskiyan nan Ubangiji shi ya ce a yi ta, ai bai kamata a ce mun ganta kuma mu bar ta ba. Ai gaskiya ce ba a so. Ina manya-manyan malamanmu akan gaskiyan aka kawar da su. Ina Sheikh Ibani Zaria. Ina Sheikh Jafar. Duk an kawar da su akan faɗan gaskiya. To ni dai ina gaya maka in kunnenka ya ji to jiki ya tsira ba ruwanka. Ni dai na gaya maka mai sunan baba ka kiyaye. Allah ya albarka. Haba na tun ɗazu ake jiran ka anan. Wai me kake yi a cikin gida ne? Ina rasa me yake ta fushi tunda muka zo ne yake ta fushi a nan. Abin da Umma ta faɗa ba gaskiya ne. Za ka daina fushi a kan sai da wannan gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wulakanci? Gaskiya wannan bai kamata mu kyale ta ba. Wajen mai unguwa ya kamata mu kai karanta. Haba wannan ai rashin mutunci. Duniyata. Ƙaunar ka da ƙaunata ya makale ni a kulluna. Ni ma ƙaunar ki da ƙaunata ya makale ni a 'yan mata. Jama'a assalamu alaikum, ni ne naku ya mu baba wanda kuka sani angon Sambisa. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai sabon series mu mai suna Duniyata. Ai gaskiya ce ba a so. Ina manya-manyan malamanmu akan gaskiyan aka kawar da su. Ina Sheikh Ibani Zaria. Ina Sheikh Jafar. Duk an kawar da su akan faɗan gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne? Wace irin masifa ce wannan? Ta tunkaro mutum ya rasa yadda zai tare ta. Wanda za a fara sakewa a wannan channel din namu mai suna Duniyata. Kar ku bari a baku labari, ku je ku subscribing sa'annan ku danna karrawa. Za mu fara kawo muku wannan shiri kaitacce wanda director Mansur Khan ya bada umarni. Kar ku bari a baku labari. Sunan channel din Duniyata. Sunan labarin shi ma Duniyata. Sai mun ganku.